shiga sabon raina kai da kibar da mai sona ma mataban matsalar raba muwa na san baki so hakan ba kai da kibar da mai sona ma mataban matsalar raba muwa na san baki so hakan ba soyayya ce ma wai haduwar mutum ba na sa kauna ta ta a raina ni ba zan ci ba komai tsanani wuya na ni ba zan sauya a hakan ba mamar ki ta so raba ni da ke ba wai da dalili ba zan so ki sani haɗin Allah ne na kirkira ba soyayya ta gaske nake ba wai ta cikon buri ba haduwa ta ni ne nake kisan iko dai ne na raba komai da sila ta sa dalili na karki musawa kin shiga sabon raina kai da kibar da mai tona ma madaban matsalar raba muwa na san baki so hakan ba kai ta rikewa sana dube ta na ce mai wani Allah wai mai faruwa da na bokanta tana kuka komai ba ta furta ba mama gaban matsalar raba muwa na san baki so haka